zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sign Marriage kashi na 8. Masoya, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku da muke kawo muku a wannan tashar taku. Idan kai koke ya kasance baki a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa muna ɗora sabon shiri. Za a sanar da ku, sai ku biyo mu masu sauraro. Rufe mata baki jikinsa na rawa ce, ƙarya ne Fatima, kuma wallahi kin ji na rantse ba za ki koma gidan Mahesh ba. Tun kafin na san za mu haɗa a wani abu, dole sai dai ɗayanmu ya mallaka. Na tsane shi Fatima, kar ki tunzura zuciyata, zan kashe Mahesh a kanki. Wani kyakkyawan mari ta ɗauke shi da shi ta ce, kai Latif ka dawo hayyacinka, wallahi tun yanzu zan iya kashe ka ni kuma akan Mahesh naga iyakar gatanka. Domin ni na san ba ni da gatan da ya wuce wanda kake tunanin katsewa rayuwa a kaina. Kuma ka sani wallahi ko Mahesh mutuwa yi, kai dai yadda nake ganin kwakwalwarka nan na fi ƙarfinka, kai ba ma za ka taɓa iya ni. Me da kai, ta ina kake namiji na ce na yi rayuwa da wani ƙazami da kai. An gaza ta yi gadon ya bi ta ya danne ta zame ta faɗi ƙasan gadon. Tana shirin miƙewa ya sakale ta baya ya rungume ta ya ɗora ƙirjinsa a bayanta. Tana jin yadda zuciyarsa take bugawa. Cikin rawar murya da sarƙewarta ya ce, kina tunanin raina zai ɓaci ne? Ai da abin da ba za ki fahimce ni ba na zo miki. Aure ba Fatima, ba ni ba, ko Mahesh ɗin ne ya zo miki da maganarsa. Za ki yi masa tafi haka. Sai dai ki sani duk abin da yake zanen ƙaddarar ki sai ya faru. Fatima, ko yanzu kika amince mu yi aure, ba lalle mu kwana ba a matsayin ma'aurata ba. Da kuma rashin yardarki komai zai faru. Zan samu abin da yake samu, zan karɓa ta ƙarfi, ko ki bani tallama kamar yadda kike bashi, domin na sani dole cikinmu ɗaya ya mutu ya bar wa ɗaya ko ni ko shi. Yana kaiwa nan ya fara shafin mararta da wani salo da duk sanda aka yi mata take manta kanta. Amma fa yau bata manta ba, domin da gaske take jin tsanan Latif a ranta. Hasali ma tura hannunsa ta yi saurin ɗora shi saman na shanunta ta rinsa idanunta. Tare da ciza leɓenta ta riƙe hannunsa ta ce, na shiga uku Latif, please don Allah kar ka ci mutunci na. Sake tura ta gadon ya bi ta ya danne tare da riƙe hannunta duka biyu. Ya fara lalubar bakinta zai haɗa da nasa. Yin duniya ta hana shi, kawai sai ya tura harshensa cikin kunnenta. Cikin tashin hankali ta ɗauke numfashinta, masifar ta yi mata yawa. Ga baƙin cikin da yake cin zuciyarta, ga kuma masifar filin ɗin da yake dawo mata da shi sabo cikin ƙanƙanin lokaci. Ya fitar da ita daga nutsuwarta. Gaba ɗaya saitinta ya kwance, da ƙwarewa da iyawa ya ringa sarrafa ta. Ita da kanta ta yarda ta yi hauka da take cewa da shi ɗin me yake da shi da yake jin kansa a namiji. Tabbas ta san maza sun sa ta a gaba, ta kasa bambance tsakanin Latif da Mahesh, waye ya fi wani iya sarrafa mace. Yadda yake sosar gabanta yake murza belinta ya sake fitar da ita daga hayyaci. Sai da ya ga ta rikice sannan ya fara shigarta ta rinsa idanunta. Wannan kwaɗa da yawa yake, ita kuma jarabawar rayuwarta kenan. Kankame shi tana cije lips ɗinta jin yadda yake tura abar tashi, amma ta gagara shiga, wanda ta san ko a hannun Mahesh ba ta gama sabawa ba. Kawai dai da ke horonsa ce, ya san da hanyar da zai bi ya ga ba ta sha wahala ba. Shi kan Latif kasa control kansa yana nishi yana cakarta yana sambatin daɗi. Ita kuwa babu wani daɗi da yau in take bata. Gaba ɗaya zuciyarta tana ga Mahesh. Tabbas babu security a Lagos, ita ta ga rashin security. Abuja an je an mame su, an yi mata fyaɗe. Yanzu ma a Lagos gashi tsautsayi ya fito da ita da ƙafarta. Latif ya yi mata wani fyaɗen. Duk yadda ya so ya sanya ta kawo ya kasa saboda ta ƙi sakin jiki. Asali ma kuka take. Hakanan ya ji shi zai kawo, ya sauri ya zare, ya sa tishu ya tare ya ringa bulbulawa a jikin tishu ɗin. Wannan abu yana ci masa zuciya. Shi kuma tasa wahalar kenan, ba zai kawo a cikin jikin mace ba. Kwanciya ya a gefenta, ya sake sanya hannunsa, ya kama belinta yana wasa da ita tare da sake sanya na shanunta a bakinsa. Tana kukan tana komai da kimaye ne sai da ya sa ta kawo. Sannan ya ɗaga ta cak ya nufi bathroom da ita. Ta zame a jikinsa ta zauna a ƙasa ta ci gaba da rera kukan kokawa kai. A yau ta yanke shawarar ko me zai faru sai ta koma Kano. Kowa ma ya rasa ta. Wannan masifar ta ishe ta. Cikin ƙasa da sati 2 maza 3 ne kenan suka santa. To me amfanin rayuwarta da Mahesh tunda ba zai iya bata kariya ba.
Ba zai iya ba Fatima, da ni da shi dukkanmu babu wanda zai iya kare ki daga wani, amma za mu iya baki kariya daga wasu mazan a waje, ko da kuwa ba ma tare da ke. Ke yanzu a duniya bayan ni da shi babu wani namiji da zai ratsa jikinki, ruhinsa bai bakunci lahira ba. Amma tsakaninmu ko da sadaki ɗaya ya biya ya aure ki, to ki sani idan ɗayan ya buƙaci kaɗaicewa da ke, to duk inda kike sai kin nemo shi. Da wannan na so ki amince na mallake ki. Da kin bani dama da wancan guy ɗin ba zai dawo daga South Africa ba. Amma babu komai, na san za ki amince a gaba ko? Da sauri ta girgiza masa kai, ya yi murmushi ya ce, amma shi za ki amince masa ko na ce kin amince masa ko? Jinjina kai ta ce, ina jinsa a cikin jikina. Ban san da ya zan kalle shi ba. A lokacin da ya fahimci abin da ke tsakanin kishi da killacewa, wani ya shige shi. Ni kam na ga ta kaina. Yanzu ya zan yi idan ya ƙi yarda da ni? Taɓa baki ya ce, kuma hakan ba zai hana gobe ma na buƙaci haƙƙina ba. Daga ɗakin ta juyarta tana ruri, gabanta ya faɗi domin ring ɗin daban ne, kuma ta san me shi. Duk yanda Latif yake son basar da ita, bata iya ba sai da ta fita ta ɗauki wayar cikin tashin hankali ya ce, ina kika je bi? Waye zo ya fita da ke a gida? Kuka ta rushe da shi ya ce, dalla malama ba kuka na ce ki min ba. Tambayar ki nake, me yasa kika fita kuma ina kika je? Cikin ina ta ce, ni ban san ko ina ba. Kawai ya kira ni a waya, na kasa musa masa. Daɗi na kai wani abu, zuciyata za ta buga. Cikin ƙaraji ya ce, Latif bi shine ko? Cikin kuka ta ce, shine. Kit ya kashe wayar Latif da ke bathroom ya fito ya zuba mata idanu yana murmushi ce, daɗin naki me zai yi yanzu? Bata iya bashi amsa ba sai kayanta da ta saka tana jin jiri na ɗibanta. Shi ma kayansa ya sa ya kama hannunta suka fita. Ita dai kawai sai ganin su ta yi a waje, daga nan komai ya ɓace mata. Sai farkawa ta ganta a kwance a gadonsu ita da Ma'ish. Abin da ya sanya ta saurin miƙewa tsaye tana dube-dube. Ta hange shi tsaye jikin windo ya haɗe kai da bagula yana kallon waje. Bata iya tuna komai da ya faru tsakaninta da Latif ba. Haka ta isa gare shi ta kwantar da kanta a bayansa tare da zagaye cikinsa. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, miss you daɗina, yaushe ka dawo? Janyo ta ya dawo da ita gaba ya rungume ta tare da ɗora kansa saman nata. Sun jima a haka kafin ta ji ɗumi cikin sumarta. Ta ɗago ta zuba idanunta akan fuskarsa. Kuka yake yi sosai har da shashsheka. Ta yi saurin share masa hawaye, ya riƙe hannunta ya ce, me yasa kika yarda da shi bi? Me yasa kika min haka? Me yake da shi wanda bani da shi? Me zai baki wanda bana baki? Wani kallo take masa na kare na min hankali ta ce, ni kuma Mahesh, waye kake magana a kansa? Wani mari ya zuba mata da ya sa ta kifewa ya ce, zan iya kashe ki idan kika rena min hankali. Kwanan ki nawa kina wannan baccin? 5 days biya. Kuma na tabbatar idan wani abu bai faru ba, ba za ki yi shi ba. Me yasa Batul, me yasa? Zubewa ya a gurin ya saki ihu tare da jifa da ko mai hannunsa ya kai. Yana cewa, shikenan ba ni da wani sirri a rayuwata, kenan duk abin da na so sai an raba ni da shi. Me yasa aka ce min Humes ne ya yi rafin ɗinki a wancan karan da suka mamaye mu? Har na je na neme shi na sa aka kashe shi, bayan an san ba shi bane Latif ne. Me yasa na kasa gano Latif ne yanzu matsala ta a duniya? Me yasa ban gan shi a mafarki na ba? Gunnawa ya gaban ta ce, duk da ina son baby Batul, wannan fetus ɗin ya gurɓata. Zan zubar da shi, zan ɗauke ki na kai ki inda za ki samu tsaro. Za ki zauna a can, idan na daidaita komai zan dawo gare ki. Zan biya sadaki mai aure, mai tsarki. Na gaji da wannan ƙazamar rayuwa. Sun hana ni aure kuma sun hana ni mallakar ki ne kaɗai. Akan me Batul? Wallahi sai na kashe duk wanda tsautsayi ya sa ya shigo farfajiyar mulkina. Ni kaɗai zan ci gaba da mallakar ki har abada. Batul, duk su mutu, kowa ya mutu. Wallahi akan ki zan kashe kowa Batul. Please, za ki aure ni? Cikin tashin hankali ta miƙe tana ja da baya tana girgiza kai tana sake yi masa nisa. Shi kuma yana biyo ta har ta kai ƙarshen ɗakin. Ya damƙi wuyanta ya ce, kin bashi ya ci Batul, me yasa kika ci amana ta? Cikin hayyacinki kika basa ya yi min ban ruwa a shukata. Ya lalata min irin da na yafa. Batul, ke fa ke ce wani ya ci daga cikinki. Ina, wallahi gara mu mutu duka da hakan ta kuma faruwa. Zan kashe ki na kashe shi, sannan na kashe kaina. Batul, dole ki mutu kamar yadda na tashi ta mutu bayan ta ci amana ta. Duk da kuwa ita ban so ta ba, ban damka amanar rayuwa ta gare ta ba, amma hakan bai hana ta karɓar hukunci na ba. Dole ki ma ki karɓi hukunci bi.
Shaƙa ya mata ba ta wasa ba wadda ta sanya ta ƙaƙarin mutuwa, jikinta ban da rawa babu abin da yake, inda shi ma jikinsa ɓari kawai yake. Ya cije lips ɗinsa har jini suke yi, idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir sai zubar da hawaye suke. Zuciyarsa na bugawa da ƙarfi inda take ta shushshura ƙafafu. Tana ƙaƙarin mutuwa, shi kam bai sake ta ba sai da ya ji ta daina numfashi, sannan ya sake ta a ƙasa, ya ɗauki gun da ke ajiye saman bedsheet, ya saita ƙirjinsa ya ɗana ta, kawai ya saki kunamar ji kake tau. Tashin ƙarar harbin ta yi daidai da tsayawar motar su Momi da Sheikh Muhammad Salim, wanda suke ta neman sa lungu da saƙo. Sai yau aka sanar da su yana Lagos. Kallon juna suka yi tsakanin Mom da Sukaina, da Muhammad Salim ta dafa ƙirji ta ce, zai iya yin komai ake mu shiga, Mahesh ba shi da hankali, akan abin da yake so babu abin da ba zai iya aikatawa ba. Ya faɗa min ɗazu ya ce sai ya kashe kansa zai huta, Aki ka taimaka min. Suna magana suna shiga ciki, saman suka haura suka buɗe ɗakin farko babu kowa a ciki. Hakan ya sa Muhammad Salim buɗe ɗaki na biyu, shi ma babu kowa sai tarin kwalaben giya da tarkacen kwalaben syrup. Ba su tsaya bi ta kansu ba, suka buɗe ɗakin ƙarshe tare da zaro ido. Mom ta shiga da gudu tana furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Muhammad shi kenan ya aikata, ya kashe kansa. Wayyo Allah na Mahesh, ka tashi, wallahi na yi maka alƙawarin ba za ka ƙara rasa abin da kake so ba a duniya, muddin ina raye. Kwanciya ta yi a cikin jinin tana rungume da shi, tana wani irin kuka mai ban tausayi, tana shafa kansa tare da kiran sunansa a saitin kunnensa. Ji ta ya ja ajiyar zuciya, ta tashi da sauri ta dubi Muhammad Salim da ke durƙushe gaban Batul ta ce, Aki bai mutu ba. Da sauri ya nufo shi, ba zai iya ɗaukarsa ba. Hakan ce ta sa Mom sauka ta nemo masu masa hidima. Suka shigo da sauri suka ɗauke shi suka sanya shi a mota. Sannan suka ɗauko Batul suka ja motar a mugun guje suka fice daga gidan. Babban asibitin da ya fi kowanne kyau a jihar Lagos nan suka kai su. Dr. Mahesh ba ɓoyayye ba ne a asibitin domin yawan kawo magungunansa da kuma ɗaukar nauyin marasa lafiyar da kama sai an fitar da su waje, yasa suke kiransa Helpman. A gaggauce aka shiga da shi tiyata room domin suna duba suka fahimci matsalar ita ma Batul. Gado aka bata tare da sanya mata na'urar taimakon numfashi. Cikin ikon Allah suka samu suka janyo da sauran numfashin da ya saura a jikinta. Mom da ke zaune a gefenta tana sharar hawaye tare da zubawa yarinyar idanu. Duk 'yan matan da ɗan nata yake tana sanin su, bata taɓa jin son wata a ranta ba, amma wannan ƙaramar yarinyar ta yi mata sosai. Ta ji so da tausayinta sun ratsa ruhinta, tare da tunanin ƙaddarar da ta fito da ita daga gidan iyayenta. Ta zaɓi shigowa bariki a wannan ƙananan shekarun nata, har Allah ya haɗa ta da Mahesh. Limshe idanunta ta tabbas ta yi sirka, ko me zai faru sai ta ɗaura wannan auren. Kalamansa na daren da abin da zai faru da ya je Sudan wajenta, da yake gaya mata suka dawo mata. Mom, zuwa yanzu na fahimci ƙaddarar Batul ita ne ta kawo ni Najeriya. Wallahi ba zan taɓa rayuwa da ciwon da nake ji a raina ba. Mom, me yasa za a ci ba zan aure ta ba? Please Mom, ina son ta zama tawa ni kaɗai. Na faɗa wa Dad, ya ce babu aure a tsarin rayuwarta har abada. Mom, ko za a ɗaura na mutu, ni dai ina son a ɗaura ta zama halal gare ni. Na yi alkawarin zan gyara kuma zan ba ta kariya forever. Please Mommy, ki wani abu, zuciyata nauyi take yi. Share hawayenta ta miƙe ta isa jikin windo tana kallon ɗaiɗaikun mutanen da ke kai kawo asibitin ta ce, ko zai zama aikina na ƙarshe sai na datse wannan ɓarnar da hannuna. Ajiyar zuciya da ta ji Batul ta sauke ni, yasa ta juyowa da sauri ta isa gare ta. Tuni ta cire robar oxygen ɗin daga hancinta ta ɓulle ruwan da ke jikinta. Ta miƙe tana shirin ficewa, ta riƙo ta da sauri ta ce, Batul ina zaki? Juyowa ta zuba idanunta kan matar da shekarunta ba za su wuce 45 ba. Tana mata kallon son ganewa sai dai ta kasa gane ta, amma tabbas ta yi wa fuskar kallon sani. Janye hannunta ta kuma yin gaba da sauri. Mom ta ce mata, ni mahaifiyar Mahesh ce, Batul ki dawo ki zauna, shi ma yana samun kulawa. Da sauri ta juyo ta zube gaban Momi, sai yanzu kuka mai ƙarfi ya kwace mata ta ce, me na yi masa yake son kashe ni? Me yake son sanar da ni Mom? Ban san komai ba. Murmushi ta kamo ta ciki, ya haƙuri, idan ya warke zai faɗa miki ko me Batul. Mahesh bai taɓa son wata mace kwatankwacin wanda yake miki ba. Ya amince ya aure ki ko zai rasa ransa. Ya aminta ya rayu da ki da komai da ya shafe ki. Ki kwantar da hankalinki, shi ɗin mutum ne mai namijin kishi.
Kallon Mom take da rashin fahimta daidai lokacin da Sheikh Salim ya shigo. Ya zauna idanunsa kan Batul ya ce, Batulu ta manzo, ke kin tashi kenan. Sannu shi ma Allah ya tashi kafaɗansa. Wata zabura ta ce, Abu, me ya same shi? Mai shi kalau yake, ni ce na ci amanarsa. Ban san na ci ba, shi ya sa yanke shawarar kashe ni. Sauka ta yi daga gadon ta durƙusa ta ɗora kanta saman cinyar Mom. Ta rushe da kuka ta ce, wallahi cikin hayyacina ba zan taɓa haɗa shi da kowa ba. Na fi son sa da kaina. Mom shi ne jin daɗina, shi ne farin cikina. Shi ne ya sanar da ni kaina, shi ne ya kawo min son kaina da sanin abin da nake so. Mom bai taɓa yi min dole ba, ya bar komai don ni cikin sati 2 tak. Ni me zai sa na ci amanarsa? Me zai sa na haɗa shi da wani? Me na rasa a wajensa da zan yi masa kishiya? Mom ki faɗa masa ke zai yarda da ke. Fatima ba za ta taɓa haɗa shi da kowa ba. Shi kaɗai take so. Na yarda na mutu a kansa. Mom don Allah kar ya tafi ya bar ni. Idan ya mutu ni ma mutuwa zan yi. Bubbuga bayanta Mom ta ce zai tashi Batul. Sai kun haifa min jikoki kin ji. Saurin ɗaga mata kai tai suka yi murmushi ita da Muhammad Salim. Ya miƙe ya fita. Ya kawo musu abinci da ƙyar ta shati. Dukkan hankalinta da zuciyarta yana kan Ma'ish. Da yamma aka sallame ta. Mom da ita suka koma gida. Sheikh Salim shine ya zauna tare da Ma'ish. Sai da ya kwana 2 sannan ya fara samun kansa. Yana farkawa Mabe ya fara kira. Sheikh Salim ya isa gare shi. Ya taimaka masa ya tashe shi zaune ya ce, Abu ina Batul, don Allah karka ce min na kashe ta. Wallahi na sani, na san ba yin kanta ba ne. Duba na tsanaki Muhammad Salim ya yi masa ya ce, Batul tana lafiya, tana tare da Mom ɗinka. Taka lafiyar ake nema yanzu. Girgiza kai yayi tare da miƙewa ya nufa hanyar fita. Bai dakatar da shi ba domin ya san ba tsayawar zai yi ba. Sai da ya dangana da harabar asibiti. Ya ɗauki shatar mota ya faɗa mata inda za ta kai shi. Mom tana falo ta ga ya buɗe kofar ya shigo. Ta miƙe da sauri tana masa kallon mamaki. Ya dube ta ya ce, ina bi? Sama ta nuna masa ya nufi saman dafa da ƙirjinsa. Ya buɗe ɗakinta ya shiga. Ya iske ta kwance ta zuba wa Morocco POP ɗin ɗakin idanu da alamun ta yi nisa a tunani ba ta ci shigowarsa ba. Sai jin ɗumin bakinsa ta saman nata. Ta buɗe idanunta tare da sauke ajiyar zuciya. Ta tura hannunta cikin sumarsa. Kawai ta rushe da kuka tana ƙara shigewa jikinsa. Bubbuga bayanta yake a hankali yana hura mata iska a kunnenta tare da furta, stop crying B, sorry please. Ajiyar zuciya ta ringa jerawa. Can ta ɗago ta zuba idanunta cikin nasa. Ta shafa sajensa ta ce, ina misin ɗin ɗumin jikin mijina, ruhina na azabtuwa da ƙaunar mai bani kulawa. Mahesh, yaushe na fara son ka ne? Murmushi ya ɗora bakinsa a kunnenta. Ta janye tare da kama kuncinsa ta ce, daɗina ba shi da control, akwai Mom a gidan nan, kuma ka san dai baka da lafiya. An dare yayi maza ko sleep. Bai takura mata ba domin zuwa yanzu kunyar abin da ya yi mata yake ji. Duk da ya fahimci kamar bata damu ba. Kwarai Batul duniyar daɗinsa ce, shi yanzu abin da zai raba shi da ita, ai kawai ƙaddarar rashin rai a gangar jikinsa ne. Cikin mintunan da basu wuce 10 ba, ya ji numfashinta ya canza, ya sauke ajiyar zuciya tare da janyewa daga jikinta. Ya tashi ya buɗe ƙofar da ya ji ana taɓawa. Mom ya gani tsaye jikin ƙofar ta ce, ka zo ka tafi ɗakinka ka kwanta. Shafa kan sai ya ce, zan tafi Mom please, babu abin da zai faru. Ina son mu yi wata magana important da Bini. Jin ya ce magana ya sa ta juya ta koma ƙasa. Baturanta bai amince da Ma'ish ba. Duk da bata rayu da shi rayuwa mai tsayi ba, ta fahimci shi ɗin mutum ne da ya san daɗin mace. Ita kanta ta san bata isa ta hana shi mu'amala da Batul ba. Komawa ya kwanta nesa da ita kaɗan ya zuba mata ido. Ya kasa bacci, filin na addabar ruhinsa. Gashi ciwonsa bai son ruwa, tunanin abin da ya dace ya kawai yake. Murginawa Batul ta yi jikinsa cikin bacci ta tura masa puffs ɗinta a kirjinsa. Sai da numfashinsa ya ɗauki. Jin ta zo da kanta ta shige jikin shi a hankali ya saki wani unexpected ajiyar zuciya. Saboda yanda ya riƙe numfashinsa for so long, wani kalan sanyi ya ji yana wani irin ratsa shi. Jikinta akan jikinsa a hankali ya ɗan ɗago da kansa. Ya kalli fuskarta, she is still sleeping. Ta turo pink lips nata, she looked damn cute. Wani kalan chop of antenna ɗin shi ta yi a cikin wandon da ya sa ya lumshe idanu tare da buɗe su. Ya ɗan karkace gefe yana ƙoƙarin raba ta da jikin shi. Cause
he is losing control nasa gaba ɗaya. Kankame shi ta ƙi rabuwa da shi tana turo baki ta ce, I'm sleeping daɗina. Wani goron numfashi ya sauke, hakan ya sa gently ya kira sunanta. Batul. Mu haɗa shiri na gaba masu sauraro domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na Sign Marriage wanda yake zuwa muku a wannan tashar taku mai albarka tare da ni As. Mu kasance da ku a shirinmu na gaba masu sauraro.